cewa iyayensa su yaya wani abu yake an bace duk abin da ya ga dama ya bai ya dauki duk wanda ya ga dama ya saka aljanna sai ya zamanto cewa ita wannan ita ta haife shi to kana da yakinin kai mahaukacin ina ne ko fa baka taba sallah ba zai dauke ka saka ka aljanna ko me kake zai dauke ka ya saka ka aljanna idan ya ga dama to ita wannan ita ta haife shi mahaifiyarsa ita wana ya kake gani to idan ya dauke ka kai baka taba komai ba ya saka ka aljanna to ita da ta haife shi ina zai saka ta da me zai saka mata da me zai saka mata kai fa baka san komai ba dangin iya ba na baba amma ya dauke ka ya saka ka aljanna ina ga wannan ita ta haife shi misali an bashi ma a bata suna bautar duk ma abin da suka gana ma misali kana ganin ba zai yi musu wannan ba kai idan kai ne misali an ba da misali idan kai ne aka ba wannan garabasa mahaifiyarka ko yawon tantal baƙaƙen duniya ta shiga ko ina ta shiga burinka ƙwaya ɗaya duk inda ta shiga inda kai aka ba wannan mukamu to baka je ka ɗauko ta ka fara saka ta sannan duk wanda za ka ɗauko ka ɗauka ka saka to fa shi wannan fa manzan Allah ba balle kuma su gaba ɗaya ba su taɓa saban Allah ba amma ko ma da sun yi ɗansu shine mai yafewa ɗansu shine mai shafewa in yace ta zauna to balle ba su taɓa ba saboda haka wallahi yan uwa mu barka wannan zamani da Allah ya kawo mu na rudani mu tashi mu barka mu gane cewa iyayen manzan Allah ba a yi kamar su ba ta wani mawaƙi yake cewa aljanna in dai ba ku mu ma ba ma ƙaunar ta wannan batu haka yake iyayen manzon Allah duk wanda ya taba ku to ya taba Allah kuma wallahi duk masu taba girman iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da a ce lokacin da za su mutu Allah zai nuna maka su ka gansu wallahi zaka gansa suna haure da shure da zage biginan tashi nan bugi kofa buga can ba anan zaka gansu suna ta murmur abin nan to amma me sai ya zamanto cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin girman kowa yana ladabi yana abubuwa waɗanda ya ga dama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya ga dama shi zai yi idan kaga annabi yayi abu to Allah ne yayi duk inda kaga annabi yayi abu Allah ne yayi saboda haka annabi idan kaga ya ce kaza to Allah ne ya ce kaza saboda haka duk abin da annabi ya faɗa Allah ne ya faɗa annabi na ganin girman iyayensa Allah na ganin girman iyayen annabi haka idan ka taba iyayen annabi ba zai ji daɗi ba haka idan ka taba iyayen annabi Allah ba zai ji daɗi ba kai ko yau Allah ya buɗe baki ya faɗa duk wanda ya taba mai manzansa waye manzansa mu ai muka dauka ai manzan Allah shine manzansa akwai manzanni ga sanan amma manzan Allah in kada an ce annabi Muhammad kawai ma ai ga annabawan nan kada an ce ai manzan Allah ya ce to wanda kake kawo ai manzannin da yawa amma kuma ana cewa manzan Allah ya ce ka san kawai annabi ake nufi to saboda haka annabi idan ya ce kaza kai kuma ka ce a'a to fa Allah ka tunzura Allah to amma idan Allah ya tunzuru kai ta yara ka sauke fushin Allah ba wanda idan Allah ya fushi ba dan da ya isa ya sauke Allah cikin wannan fushin sai uban halitta Muhammadin Rasulullahi shine kadai tak wanda zai iya sauko da Allah idan ya tunzura amma banda manzon Allah babu kuma ba ai ba kuma ba za a yi ba daga annabi Allah ya gama idan annabi ya ce kaza Allah haka ne ko wani abin ba daidai bane annabi ya ce kaza Allah ne ce wallahi haka yake wannan abu naka haka yake to saboda haka iyayen manzon Allah